murna kwana tarin danmodi ka zaura mana murna kwana tarin danmodi a ranar Laraba nan 6 ga watan Satumba wannan shekara ta 2023 sabuwar gwamnatin jihar Jigawa bisa jagorancin sabon gwamnan ta Malam Umar Namadi danmodi ta cika kwana 100 chip a karagar mulki a tsawon waɗannan kwana 100 masu albarka kuwa al'ummar jihar Jigawa sun ji sun gani sun sheda da irin kafakin alkhairin da mai girma gwamnan Malam Umar Namadi danmodi ya sauke musu a wannan jiha ta mu mai albarka farawa da zama da shi mai girma gwamnan yayi da manyan ma'aikatan jihar da malaman addini da ƴan kasuwa da duk masu ruwa da tsaki na wannan jiha dan tabbatar musu da aniyar sa ta bunkasa jihar Jigawa da neman goyen baya su tayin da za a habaka wannan jihar ta mu ya kaddamar da kwamitoci na musamman da za su bada shawarwari dan bunkasa wannan jiha ya kuma ziyarci asibitoci da ma'aikatu da hukumomin gwamnati dan ganewa idanuwan sa yanda ayyuka suke tafiya a inda atake ka dauki wajen gyara a inda ya kamata a gyara Malam Umar Namadi ya kai irin waccan ziyara ga ma'aikatan tarayya na kasar nan da ma kasashen waje dan neman gudunmuwar su ta inda za a habaka wannan jiha ta Jigawa ya biya ƴan fansho tsofi ga tumi mutanen bara dariya har kunne tsaffin kansuloli ko suna son barka domin an ba su haƙoƙin su iyaye mata fadi suke dan moɗi damuna uwar albarka an zakulo dubu a cikin su an ba su zunzurutun jari na naira 50,000 a kowacen su Malam dan moɗi ya dawo da cibiyoyin koyawa matasa sana'a dan su dogara da digadigan su ya ƙara kashi 40 daga cikin 100 na ciyar da ƴan dugwai-dugwai yaran mai ƴan secondary tallafin kayan jinga a wurare daban-daban a jihar nan musamman a wuraren ambaliya biyan scholarship ga ɗaliban gaba da secondary na jihar nan kaddamar da dashen bishiyoyi dan kan da garkin hamada gina sabbin hanyoyi babu hanya-hanya dawo da martaban manyan garuruwan mu ta samar musu da fitilan kan titi wato street light taki ga manoman mu ba da tallafin kayan abinci tabbatar da tsaro a yanzu bamu da tsoro yaki da siyasar banga da bangaranci a jihar da kuma tabbatar da dunkule Jigawa a matsayin ta na jiha daya yanzu ba da baba banga ba shaye-shaye kayan mai ga kuma uwa uba baya yan siyasa damar su shigo a dama da su a jihar nan to jan ba su mukamai iri daban-daban ta kowanne fanni kuma wannan tukunnuwan kuke gani uban jikin na baya in ji sadaukin gwamna wannan kuwa sakon fatan alkhairi ne na cikar kwana 100 akan karagal mulkin jihar Jigawa ga mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi danmodi daga mataimaki na musamman ga mai girma gwamna akan harkar dabi da zane-zane wato ambassador Muhammad Salisu Sika.